taɓa idaniya hawaye ya sa su bar zuba. An taɓa idaniya ta yani hawaye su bar zuba. Wanda ya damu da kai kai guri kai ma ka damu da shi manufata. An taɓa idaniya ta yani hawaye su bar zuba. Wanda ya damu da kai kai guri kai ma ka damu da shi manufata. Ban yi zaton haka ba soyayya sila nake galari. Wanda ya damu da kai ka damu da shi shine fari. Soyayya sanadi ta silarki ne yau nake ta bari. In baki so haka ba ni zama da ke shi nake guduri. Yanda na damu da ke ki damu da ni shi ne bari manufata. Haba 'yan mata wake kwadaran ya salar hakan kuma ba madadi ko ba nazari so ake yi wa tanadi. Ka san haka nan na san hakan kage nazari kai rata. silar da ke marabuwa gashi kina sona ina son ki ke zan warabuwa. Fashin ki kaɗan kar ya zama sulani da ke marabuwa. Aiko ba Hassan akwai Husaini da Magambowa. Ba zan bar ki ba ko za ki bar ni zan sallama makabarta. Sai dai aka yi da ni makabarta. Kasan zuciya ciki ta samsam babu kashi. Ya to take bugawa cikin ta kodin nayi da shi. Komai ma ya faru kai da silar sa almakashi. Kada tsaso gida biyu farin ciki ka raba ni da shi. Ka rasa zuciya tun da yau kai keta.